IZZAR SO na faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon ƙayatattu na bidiyo shahararru na ban dariya da dai sauransu. Sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Ya jikin naki? Sauƙi dadi. Dadi tun yaushe kake nan? Tun ɗazu na zo, amma biki farka ba. Dota ki gaya mani, me kike ɓoyewa? Me ki damun ki? Dadi me kake tsoro ne? A yanzu jikina ya yi sauƙi. Ina jin jikina normal. Kai kuma yaushe ka zo? Tun ɗazu na zo. Jiya kuma baka zo ba. Akwai wani labarin ma'aikata ne? Ke menene haka? Wani labarin ma'aikata kuma bayan ana cikin wannan yanayin? Ai Allah ya taimake ka. Ai tana nuna maka cewa duk wani irin halin da take ciki babban ma'aikata yana zuciyarta. IZZAR SO na faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Cewa ya samu wani ba zai koka ba, ita IZZAR SO duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba, daɗin so furcin alkairi wani ba zai cutu ba, mai so baya duban isa in ba shi zai yi ba, isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam kayi baƙuwa tana son ganin ka. Tun yaushe ta zo? Kafin ku fara karatu ta shiga. Kada sai ai magana. Je ki ce mata ta fito. Umar, mu je waje ina son magana da kai. Ka ji aikin hankali. Allah ya ke kai. Me yake so ya gaya masa kuma? Me yake tsoro? Ai da zai tona mana asiri da bai kai ki wannan asibitin ba har ya kama mana dauke ba. Shi ne yace ce mu. Wa alaikum assalam. To sannan ke ni. To an gane. Lafiya ƙarar na gajiya ba gajiya. Menene yake tafi da ke? Mun kai shekara 5 zuwa 6 ni da mijina muna zaman lafiya. Amma tun da yayo min kishiya, gaba ɗaya na kasa gane kanshi. Sun mayar da ni kamar shara. To yanzu ya kike so a yi?
Malam na zo nan ne don a raba su. Don muddin idan ba a raba su ba, farin ciki na ba zai taɓa dawowa ba. To amma kafin ki tunanin a raba su, kin taɓa roƙon Allah akan yaye miki matsalar ki, kin ga bai yaye ba har da zaki tunanin a raba su. Gaskiya malam ban taɓa yi ba. Me yasa? To amma malam idan irin haka ta faru ba roƙon Allah ake yi ba, gurin malamai ake zuwa domin a raba su. Malaman amma ba malaman kirki ba. Duk malamin da ya zama malamin kirki ne, babu malamin da zai raba sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gani? Nafisa ta fitar da MD a matsayin wanda take so ta aura. Hakan yasa na bata dama ta aiki a babban ma'aikata. Kai kuma wace ce wacce kake son ka aura? Saboda ina so in hada bikin naku lokaci guda. To gaskiya ranka daɗe har yanzu dai ban fitar ba tukuna, amma idan na fitar zan gaya maka. Mata 97 mafiya yawan hukumata 75 a cikin 100 jaki kuke bari kuke dukan teki, amma maza da mata mafiya yawan mu gabaki daya 75 cikin 100 jaki muke bari muke dukan teki idan wata mas'ala ko wani mu'amala ta su ba ma tuntubar janibin ubangiji, ba ma ƙwanƙwasa ƙofar Ubangiji wanda ya halicce mu, ya alƙawarta mana da cewar idan muka roƙe shi zai amsa mana. Ya aiko annabinsa takanas ta Kano gare mu manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya gaya mana yace ud'ullaha wa antum mu'minuna bil ijabati. Ku roƙi Allah kuna masu sakankan cewa ya amshi addu'ar ku. Allah Ubangiji baya karɓar addu'ar mutumin da ya zama zuciyarsa a gafala take lahin mai wasa. Allah Ubangiji ya sama mana, ya zaɓa mana wasu lokatai wanda yake wannan mukami ne na tsewa, inda ka tsaya ka roƙi Allah ba fa abin da za ka roƙe shi da amsa maka ba. Kowace irin masifa kike fama da ita, kowace irin wata masifa wata mace take fama da ita, kowane irin bala'i ne wani yake fama da shi, ya tsaya ya tari lokacin sahur, ya tashi daga karfe 4 na dare, ya yi alwala, yi sallah iya gwargwadon yadda aka ɗeba masa, ibar goshinsa a ƙasa yana halin sujjada, ya karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 41. Babu masifar da Allah ba zai yayi. Kana fitarwa ka sanar da ni, saboda ina so in san wace ce matar da za ka aura. Ba matsala insha Allah, da na fitar zan gaya ma. Ina so ka zauna a wajen Nafisa har zuwa dare. Idan kai haka zan ji daɗi. Ga wani albishir da zan ma. Zan ƙara aure. IZZAR SO na faruwa. Sun kira ni a waya sun ce wai sun canja ɗaki. Assalamu alaikum. Annu alaikum assalam. Ranka daɗe, barka da zuwa. Barka dai. Me yake faruwa kuma? Taron da ta yi ne jiya shine ta ƙara maimaitawa yau.
Shi ne dalilin da ya sa doctor ya mata allura saboda su samu bacci sosai. Ka ji irin ta yi. Sai da nace ina so in dauki ƴata in kai ta India a duba ta. Ko kace in bari? Ga irin ta. Kaga. Je ka kira min likita ya ba mu sallama. An gama ranka dai. Dan ki dade a sunan likita. Mansur Ismail. To. Ya kamata ki fahimci abin da muke gaya miki. Dan ke daɗe, dan Allah ki haƙuri. Kin san ƙarfe nawa yanzu? Kin san tazaran inda muka baro motocinmu zuwa nan? Me yasa za ku damu? Bacin a gaban ku yace sai na ba su haƙuri kuma babu wanda ya iya dakatar da shi. A wancan lokacin da yayi niyyar duka mu, wannan wawuyar ce ta dakatar da shi. Saboda barazanar da yi mata, yanzu kuma ku kun kasa dakatar da ni. Muna da tarin dukiya, manyan ma'aikatu da kuma manyan gidaje. Tarin kuɗi a cikin asusai waɗanda ba za a taɓa iya irga su ba. Yanayi mai kyau da kuma rayuwar jin daɗi, kima da girma da kuma isa. Kowa ya san muna da su. Wani ce na zo wani ƙauye wajen wani talaka wanda yake cin arzikinmu domin na bashi haƙuri. Na kasa gane mene wa rayuwa. Wannan wani irin darasi ne? Me ake so na koya? Na yi zaton kuɗi ko mulki su ne suke ba mutum cikakkiyar dama, amma yanzu na fahimci san ba haka ba ne. Shi ya yi amfani da wata dama ne na tsayawa akan wani turki, wanda shi ne ya bashi wannan tasirin. Ni kuma yanzu ina so ku gaya mu wani turke zan kama domin na kaskantar da shi. Muddin ban masa haka ba, ko na mutu, kurwata ba za ta taɓa kwanciya daidai a cikin kushewata ba. Jani kalau. Me yasa kake kira na da Jani Talau? Saboda zuciyarki ita ce take miki linzami. San ba kya iya bambance gaskiya da ƙarya. Kowa ya zo miki da daɗin bakinsa sai kawai ki yarda ki bi shi. San ba haka nake ba. Baka fahimce ni bane. Ra'ayinka ne kawai bani da shi. Shi yasa kake zargin haka daga gare ni. Amma yau na bayyana maka sai me. Ya dace ya samu wani ba zai koka ba. Ita IZZAR SO duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin so furcin alkairi
wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa in ba shi zai yi ba. Isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. akwai wani kuskure da kika yi na cire ma'aji da sel manager, shi ma wannan kin kare doka. Kuma da na ga dama a ranar sai sun koma aikin su, ki kuma kin fuskanci kalubale. Amma kuma sai na kyale ki saboda ina miki uzurin cewa ki jani talauci. Ki jani talauci. Ki jani talauci. Ranka yade kai haƙuri, wannan ba wata matsala ba ce. Kuma ina sanar da kai nan da awa ɗaya za ta farka, kuma za ta tashi a cikin yanayi mai kyau. Me kalmar janitalau take nufi? Ranke da janitalau wani danko ne wanda duk inda aka ja shi nan yake. Hakan yasa Bahaushe yake amfani da shi akan mutumin da ba shi da ra'ayin kansa. Duk wanda kika ji an kira shi da janitalau to ina kuma su jibrin suka yi nan fa aka ajiye motar fa ni za a yi wa rashin mutunci. Hello hello jibrin hello hello yawa jibrin gari na fito fa na fito. Hajja ta ce a tafi a banni. Wannan wani irin kai ka daka ta tamban da tsabuwar rashin mutunci mu da muke tare da kai hannun mu ɗaya fa kuna daidai ina cikin gari to na san cikin gari. ranke da idan ba mu yi hanzari ba za mu cinye lokacin mu anan, kuma daga nan zuwa karfe 4 mai girma Matawalla zai iya zuwa asibiti. Kawo min mota. Duka motocin suna can muka waro. Awa ɗaya ta cika. To.
awa ɗaya ta cika har yanzu bata farka ba? Bata farka ba, Allah ya taimake ka. Sara, akwai abin da kuke ɓoye mu da ba kwa so in sani. Ki ga yin gaskiya. Habaran kai daɗe. Me zan ɓoye maka? Ai Nafisa ko mutuwa ta yi, ba zan ɓoye maka komai ba. IZZAR SO na faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wada. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Ka samu sako na kenan? Eh, na samu ranka da ni. Shi sa ce bari ka. Muke dade. Ga barista yana kiran ka waya. Okay, barista. To in haka ne ranka daɗe, bari mu baka wuri mai sai ka amsa wai ko? Ba damuwa. Bari mu ta waje. Hello? Sannu kin ji? Sannu ummi, Allah ya baki lafiya. Hello? Wallahi jikin ummi ne ya tashi. Ga nan zuwa insha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sannu. Me yake damunta? Wallahi jikinta ne ya tashi. Na san me zan yi, na zuwa. Assalamu alaikum. Ke? Me haka? Me zaki mata? Eh? Ai no feeling za ta yi mata mana. To saboda me? Ka manta makarantar da ta yi ne? Ni wannan yarinya ban da karatun ta ba. To idan baka san makarantar da ta yi ba, to bara in gaya maka. Sajo College of Nursing Sciences. A nan wani makarantar ta yi karatu. Kwarai kuwa, Sajo College of Nursing Sciences da ke jihar Kebbi tana da ƙwararrun malamai da kuma ƙwararrun ma'aikata domin koya ma ɗalibai aikin asibiti. Sannan a wannan makaranta ta Sajo College of Nursing Sciences da ke jihar Kebbi ta tanadi manya-manyan ɗakuna na koya ma ɗalibai aiki na karɓar haihuwa da kuma kula da marasa lafiya. Akwai ɗakin gwaje-gwaje na musamman. Sannan akwai asibiti ta musamman domin koyar da ɗalibai ilimin kimiyya da kuma fasaha. Saja College of Nursing Sciences da ke birnin Kebbi ta tanadar muku ƙwararrun ma'aikata. Akwai ɗakin karatu na musamman domin karatun ɗalibai. Akwai ɗakin kwanan ɗalibai. Domin ƙarin bayani sai ku same mu a adireshin mu Sahabi na Balki Street bayan Police Barrack da ke birnin Kebbi, ko kuma ku neme mu a lambar waya kamar haka 070 39 85 89 99 ko kuma lamba mai kamar haka 08035617265 ko kuma ku neme mu a email address ɗinmu mai suna sajacons@gmail.com. Muna kira da kai da ke da ku kawo 'ya'yanku wannan makaranta ta Sajo College of Nursing Sciences domin koyon aikin asibiti da kuma ungozoma. Sai kun zo. Ina Nafisan take? Lokaci ya ƙure. Idan babu damuwa za mu iya tafiya tare. Ranki ya daɗe, ba mu da wani sauran lokaci ba. Kuma kafin a je a kawo mota lokaci ya ƙure ranki ya daɗe.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wani ba zai koka ba, ita izzar so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba, daɗin so furcin alkairi wani ba zai cutu ba, mai so ba ya duban isa in ba shi zai yi ba, isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi. Kinga tsaya, dakta kwantar da hankalinki, biyo ni a baya. Suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Ya jikin naki? Sun idani. Dadi tun yaushe kake nan? Tun ɗazu na zo, amma biki farka ba. Dota ki gaya min me kike ɓoyewa? Me ki damun ki? Dadi me kake tsoro ne? A yanzu jikina ya yi sauƙi. Ina jin jikina normal. Kai kuma yaushe ka zo? Tun ɗazu na zo. Jiya kuma baka zo ba. Akwai wani labarin ma'aikata ne? Ke menene haka? Wani labarin ma'aikata kuma bayan ana cikin wannan yanayin? Ai Allah ya taimake ka. Ai tana nuna maka cewa duk wani irin halin da take ciki babban ma'aikata yana zuciyarta. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wani ba zai koka ba, ita izzar so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba, daɗin so furcin alkairi wani ba zai cutu ba, mai so ba ya duban isa in ba shi zai yi ba, isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam kayi baƙuwa tana son ganin ka. Tun yaushe ta zo? Kafin ku fara karatu ta shiga. Kada sai ai magana. Je ki ce mata ta fito. Umar, mu je waje ina son magana da kai. Ka ji aikin hankali. Allah ya ke kai. Me yake so ya gaya masa kuma? Me yake tsoro? Ai da zai tona mana asiri. Da bai kai ki wannan asibitin ba, har ya kama mana dauke ba. Shi ne ya cece mu. Wa alaikum salam. To sanne ke ni. To an gane. Lafiya karan na gaja ba gajiya. Menene yake tafi da ke? Mun kai shekara 5 zuwa 6 ni da mijina muna zaman lafiya. Amma tun da yayyo min kishiya, gaba ɗaya na kasa gane kanshi. Sun mayar da ni kamar shara. To yanzu ya kike so a yi? Malam na zo nan ne don a raba su. Don muddin idan ba a raba su ba, farin ciki na ba zai taɓa dawowa ba. To amma kafin ki tunanin a raba su, kin taɓa roƙon Allah akan yaye miki matsalar ki, kin ga bai yaye ba har da zaki tunanin a raba su. Gaskiya malam ban taɓa yi ba. Me yasa? To amma malam idan irin haka ta faru, ba roƙon Allah ake yi ba. Gurin malamai ake zuwa domin a raba su. Malaman amma ba malaman kirki ba. Duk malamin da ya zama malamin kirki ne, babu malamin da zai raba sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gani? Nafisa ta fitar da MD a matsayin wanda take so ta aura. Hakan yasa na bata dama ta aiki a babban ma'aikata. Kai kuma wace ce wacce kake son ka aura? Saboda ina so in hada bikin naku lokaci guda. To gaskiya ranka daɗe har yanzu dai ban fitar ba tukuna. Amma idan na fitar zan gaya maka. Mata 97 mafiya yawan hukumata 75 a cikin 100 jaki kuke bari kuke dukan fiki. Amma maza da mata mafiya yawan mu gabaki daya 75 cikin 100 jaki muke bari muke dukan fiki idan wata mas'ala ko wani mu'amala ta su ba ma tuntubar janibin ubangiji, ba ma kwankwasa ƙofar Ubangiji wanda ya halicce mu, ya alƙawarta mana da cewar idan muka roƙe shi zai amsa mana. Ya aiko annabinsa takanas ta Kano gare mu manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya gaya mana yace ud'ullaha wa antum mu'minuna bil ijabati. Ku roki Allah kuna masu sakankan cewa ya amshi addu'ar ku. Allah Ubangiji baya karɓar addu'ar mutumin da ya zama zuciyarsa a gafala take lahin mai wasa. Allah Ubangiji ya sama mana, ya zaɓa mana wasu lokatai wanda yake wannan mukami ne na tsewa, inda ka tsaya ka roki Allah ba fa abin da za ka roƙe shi bai amsa maka ba. Kowace irin masifa kike fama da ita, kowace irin wata masifa wata mace take fama da ita, kowane irin bala'i ne wani yake fama da shi, ya tsaya ya tari lokacin sahur, ya tashi daga karfe 4 na dare, ya yi alwala, yi sallah iya gwargwadon yadda aka ɗeba masa, ibar goshinsa a ƙasa yana halin sujjada, ya karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 41. Babu masifar da Allah ba zai yayi.
kana fitarwa ka sanar da ni saboda ina so in san wace ce matar da zaka aura. Ba matsala insha Allah. Da na fitar zan gaya ma. Ina so ka zauna a wajen Nafisa har zuwa dare. Idan kai haka zan ji daɗi. Ga wani albishir da zan ma. Zan ƙara aure. IZZAR SO na faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa.